الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو شيني رامي 26 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi zamu ci gaba da tafsiri da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma yau muna darasi na 15, muna fata Allah shi kara mana nasara. Idan ba manta ba, muna cikin suratul nisa'i, wato sura wadda take magana akan kare haƙƙin masu rauni. Yau Allah ran ma zai karanta mana la khaira fi kathirin min najwahum. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah mai girma da daukaka yace la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi cikin yawanci na shawarwari na mitin da su al'umma suke yi in aka cire abubuwa guda uku. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da cewa mutane suna cikin hali kamata ya a taimaki al'umma. Aw ma'rufin, ko kuma wani abu wanda yake alkhairi ne a cikin al'amarin. Aw islahin bainan nasi, ko kuma wani sulhu tsakanin al'umma, wasu mutane suna cikin wata husuma ai shawarar daidaita su. Allah ce bayan waɗannan abubuwan guda uku, duk wata shawara yawanci babu alkhairi a cikinta. Wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillahi, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, wato umarni da sadaka, ko kuma umarni da wani abu wanda yake kyakkyawa ne, ko kuma sulhu tsakanin waɗansu mutane, duk wanda ya aikata irin wannan abun ya yi shi kuma ibtigaa mardatillahi, don neman yarda Allah, fasawfa nu'tihi ajran azima, Allah ce za mu bashi babban lada. Ya ce yaya? Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda yake sabawa annabi Muhammad, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Kenan wannan jumla ta cewa min ba'di ma tabayyana lahul huda, kenan zai iya yiwuwa kai wani abu da ya saba ma annabi, amma kana cikin neman ilimi, amma ilimi bai bayyana gare ka cewa wannan abun ba daidai bane, matukar baka tsaye da neman ilimin ka ba, to anan baka yi laifi ba, har Allah ya saka fahimci yadda hukuncin yake. Amma duk wanda ya zama yana sabawa manzon Allah, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya san daidai, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wata hanya wadda ba ta muminai ba, Allah ce ni wallahi ma ta walla, za mu ta sake shi inda ya tasammawa, wa nuslihi jahannama, kuma mu shigar da shi wuta jahannama, Allah shi kare mu, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni a ce mutum na wuta. Ya ce yaya? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan bayyida. Allah ce inna Allah, haqiqa Allah la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ayi tarayya da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta koma bayan shirka liman yasha, ga wanda yaso. Wa man yushrik billahi, duk wanda yake tarayya da Allah, faqad dalla dalalan ba'ida, haqiqa ya bace kuma bacewa mai nisa, Allah shi kare mu. Sai ya ce
يدعون من دونه إلا إناسا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا Allah ce masu irin wannan dabi'a iyad'una min dunihi ba abun da suke bautata mawa ko ma bayan Allah illa inasan sai dai abubuwa masu rauni an fadi kalmar inasan abubuwa wadanda suke da sunaye irin na mata kamar da aka ce Allahu to su kuma sai suka tasni sai suka yi wato zukuran wa inasan kamar yadda wannan ismu zakar ne sai suka kawo ismul unsa suka ce Allata Al-Aziz sai suka ce Al-Uzza da aka ce wa laqad mananna ala Musa ko Allah da yace laqad Allah yace yayi maku baiwa lokacin da ya ta qadamanallahu ala almu'minina izba asfihim rasulan min anfusihim sai suka ce to manata maimakon shi Allah mannanu sai Allah yace to duk abin da suke kira ai ina san mata ne wa iyad'una illa shaytanan maridan babu abin da suke kira sai shaydan wanda yake dan tawaye to shi shaydan لعنه الله وقال لا تخذن من عبادك نصيبا مفروضا يا الله ce la'anahu Allah shi Allah ya la'anci shedan shi ko ana tsine mashi wa qala sai yace la attakhizann min ibadika nasiban mafrudan ni ma zan ibi rabona daga cikin bayinka ga kuma abin da zan yi wala udillannahum wala umanniyannahum wala abrannahum bala yubaddikun hadha malanam wala abrannahum bala yughayyirun khalqallah wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina sai shaytan yace wala udillannahum sai na halakar da su mutane sai na yi iyayina wala umanniyannahum kuma sai na rika cusa masa guri ya zama suna da gurace gurace rayuwar duniya zaka ga mutum ga ya tsaye dan shekara 70 ne amma in ka ga gurace gurace da ya kamfato ka ban shi ko shekara 100 zai kara wannan shekarun sun mai kadan duk abin da zaka ga yawanci an kamfato zaka ga mai wannan shekarun ya kai kusan shekara 70 amma ga wata doguwar agenda gaban shi ta yi ta shekara 50 sai Allah ce to wala umanniyannahum sai na cusa masu guri kawai guri na san rayuwar duniya zaka ga cikin lissafin shi ba ajandar lahira kwata kwata duka ajandojin shi na duniya ne yanzu ba harkar siyasa ake ba akwai wanda yanzu yana da lissafi kuma ba na 2027 bane a'a yana da lissafi na shekarar da zata kara kamawa gaban 2027 kila 2029 ne ko to yana da wannan e 2031 to zai zama yana da lissafi har na 2031 a can gaban shi zai ce idan waɗannan suka kare akai kaza to ni kuma can agenda ta tana gaba shine Allah mai girma daukaka ya ce shi shedan ya ce wala umanniyannahum sai na cusa masu guri kuma wala amurannahum sai na ci gaba da basu umarni na halaka shine a wani wuri ya ce ya'iduhum wa yumannihim kenan shine yace wala amurannahum sai na rika yi masu umarni bayan Allah na basu umarni to ni ma zan koma gefe in rika basu umarni sannan daga cikin abin da zan masu falayubattikunna adhanal an'ami wato batku adhanil an'am shine tsaga kunne na dabba da niyyar canji kamar yadda a wani wuri aka ce akwai mutanen da sun riga sun canfa dabbobi cikin dabbobin nan ma ja'ala Allahu min bahirati wala sa'ibati wala wasilatin wala hamil to sai su canfa dabba su ce dabba mai iri kaza kar a hauta za su gunka ta su ce mai iri kaza ba a yanka ta mai iri kaza ba a dora mata kaya to ya za a yi a bambance wadda ba a hawa ba a dora mata kaya ba a yanka ta sai su ce to duk wadda aka yi ma wannan canfin a yanka mata kunne da an yi mata sheda na an tsaga kunninta to an san tana daga cikin waɗanda suke da irin wannan alframai sai aka sai shedan ya ce zan cusa masu irin wannan tunanin shine fara'ubattikunna adhanal an'ami sannan wala amurannahum falyughayyirunna khalqallahi zan rika basu umarni ta yadda za su rika kokarin canza halitta Allah to menene falyughayyirunna khalqallahi bari mu yi mata mayawa biyu na farko addinin Allah ana kiran shi khalqullahi da aka ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillahi zalika dinul qayyim walakinna aksara an-nasi la ya'lamu cewa shi addini fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha
tage ne na Allah kirkira ce ta Allah wanda ya kirkire mutane akan wannan addini la tabdila li khalqillahi babu canji ga halitta Allah mai halitta Allah sai aka ce zalika ad-dinul qayyim wannan halitta ita ce addini tabbatacce shi ake kira khalqullah kenan shi shedan zai sa mutane fala yughayyiruna dinallahi kenan za su rika canza addinin Allah wannan mayawa ta daya kenan mayawa ta biyu fala yughayyiruna khalqallahi halitta ta zahiri ta dan adam mutum kamar irin abin da ake yi yanzu to a zamanin baya ma ana yin makamancin irin shi ko mutum yaje ayi mashi tsage azana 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 goshi azana kunne azana nan azana kuma to ayi mashi ayyanka jikin shi a matsayin ado to wannan abin idan kai ba taba yi maka ba to yanzu kai kakka bari ayi ma yayanka in kai an yi maka to kai ma ko da wasa kakka yadda ayi wa yayanka shi kuma wanda yayi maka a baya yayi kila a cikin rishin sani wannan bai da laifi iyaka abin da ya sani kenan bai san addini ba yanzu tunda ya riga ya ji shi ma kai ya kare ina fata an gane shine fala yughayyiruna khalqallahi sannan kuma yana daga cikin fala yughayyiruna khalqallahi kila baka Allah yake kawai sai kije ki sai wasu mayuka sai kin koma jajawur shi ma fala yughayyiruna khalqallahi ne saboda haka Allah da ya tsarin halitta yayi fara yayi baka in kin hakuri kina zanne zaka ga mai son baka yazo ya neme ki amma in kika ce da tsinin tsiya sai kin koma fara to wannan abin akwai cututtukan da zai haddasa miki na farko dai ka tambayi ma'abuta sanin lafiya sun ce abin yana jaza kuraje dai kenan sannan kuma idan mutum zai samu jarabta yayi rauni a zo yi mai dinki dalilin wannan kwailin da yayi an ce dinkin bai haduwa sannan kuma wani bangaren ke rinuwa wani bangaren bai rinuwa akwai duk inda kokon guyuwa yake ko gaba ta yatsa duk inda kitse yake zama to sun ce wannan wurin bai canzawa saboda haka zaki ga kan yi rodi rodi nan wajen guyuwarki da kanun yatsu zaki ga wannan wurin shi bai canzawa sannan kuma duk sanda kika sharana sai an ga mele mele wani bangaren yayi wani bangaren ja ya zama fa la yughayyiruna khalqallahi canza halitta Allah saboda haka sannan kuma kin kawo nau'i na yaudara wani mai sanya aure fara yana iya ganin ki ya aure fara ashe damfara ce shi ma fala yughayyiruna khalqallahi ne canza halitta Allah ne a yadda Allah yayi ki ado normal wanda aka saba yi ne da kullun kina iya yin shi amma ki yi wani abu da zai canza halitta kila ki je irin yadda mata suke a wasu kasashen baki da wushiriya amma sai ki je akwai wanda su aikin su yin wushiriya kawai in kika zo kika zanna suna da abin da za su sa su yi maki wushiriya ki fara a ga wushiriya lafiya kalau fala yughayyiruna khalqallahi sannan in zaki karin gashi kuma kila wani ya ga yana sha'awar mai gashi ashe ke gashin ki na ƙarya ne kin yi shi har gadon baya shi kuma ba wanda yake so ya aura sai mai gashi sai ya ganki ya zaton na gaske ne sai ya auro ki kuma kin san wannan abin sai ya tonu dole tunda an riga an aure saboda haka in ma kin sa dan ado in yazo in yayi maki bayanin gashi ki ga mai gaskiya kice wannan gashi ba bari kwalai maka gani fala yughayyiruna khalqallah saboda haka duk abin da zai canza halitta Allah to yana daga cikin abin da yake na haramu amma akwai bambanci tsakanin kwalliya da ni da canza halitta Allah shine fala yughayyiruna khalqallahi sai Allah mai girma daukaka ya ce wa may yattakhidhish shaytana waliyan min dunillahi duk wanda ya rike shaydan masoyi kuma bayan Allah faqad khasara khusranan mubina haqiqa yayi hasara hasara kuma ta zahiri shi shaydan ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytan illa gurura shi shaydan ya'iduhum yana yi musu alkawari na ƙarya shine ash-shaytanu ya'idu kumul faqra shaydan yana muku alkawari na talauci duk wani abu da za ku yi to yana iya ce maku to in kuka yi haka to kazaha sai ya kawo muku wasu dalilai na talauci to sai aka ce wayumannihim amma yana cusa musu guri idan wajen hudud duniya ne wama ya'iduhum ash-shaytanu shaydan bai musu alkawarin komai illa gururan sai dai rudi yace yaya ulaika ma'abuhum jahannam wa la yajiduna anha mahisa Allah ce ulaika masu irin waɗannan ɗabi'a ma'awahum jahannam sakamakon su wutar jahannama wa la yajiduna anha mahisa ba su samun kuma
wato wani fakewa wanda za su tsere ma wannan wute da mahisan da multahadan dukkan su ma'anonin su daya ba su da wurin da za su fake su tsere ma wannan azaba sai ya ce yaya والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا والذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات أيك تأيك نقري سندخلهم جنات زام شقد سجد جن الجنة تجري من تحتها الانهار وندق ورمي سكي قدانا اكالكشي اللهم اجعلنا منهم خالدين فيها ابدا انسون شكهر ابدا وعد الله حقا على قول اننا قسكياني ومن اصدق من الله كيلا وعيه الله قسكيا وجمعنا سبو داك دو ابن دك جي الله يافدي تو تبتتشيني دكيلا دكاولا دم عنا سؤايا بيدا بمانشي دك جي ومن اصدق من الله كاولا دك جي ومن اصدق من الله كيلا دم عنا سؤايا دك قال يقول كيلا وكاولا دو انا فدي يتي يا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا كما يد يهود نصارى سكة وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى يهود سكة با wanda zai je aljanna sai يهود ko kuma nasara awan wuri aka ce kazalika qalan allazina la ya'lamuna misla qawli su ma jahilan laraba suka ce ba wanda zai je aljanna in ba mu ba kenan su yahudu da nasara ga irin gurin su su ma jahilan larabawa ga irin gurin su sai Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab ku yahudu da nasara da ku jahilan larabawa wai abunda kuka riya fa ba shine yake tabbata ba shine a kiyama ba wai duk abunda kuka riyo haka zai faru ba a'a ya abun yake a can mai ya amana su an yujza bihi duk wanda ya mugun aiki kawai za a yi mai sakamako da mugun aikin da ya ba ruwan Allah da cewa wannan yahudu ne a'a wannan nasara ne wannan balarabe ne wannan wace kasa yake a lokacin ba a zancen farfata ko bakafata ko dan afrika ko dan asiya kawai mai ya amana su an yujza bihi duk wanda ya mugun aiki kawai za a yi mai sakamako da shi ne kuma wala yajri lahu min dunillahi waliya wala nasira bai samu majibinci ko mai taimako ko ma bayan Allah idan kaga ya samu gyaranta to a duniya ya gyara abin shi yace yaya wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira Allah ce wa man ya'mal min as-salihati duk wanda ya aikata ayyuka na kwarai min zakarin namiji ne aw unsa ko mace sai ya zama da yayi aikin wa huwa mu'minin yana mai imani Allah ce fa ulaika yadkhuluna aljannata wadannan za su shiga cikin gidan aljanna wala yuzlamuna naqiran kuma ba za a zalunce su ba daidai da wannan kussa ko kofa dake akwai bayan kallon dibino daidai da shi ba za a zalunci mutum ba akwai naqiran akwai fatilan akwai qidmir kama da aka ce ma yamlikuna min qidmirin sai ya ce yaya ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن وتبع ملة إبراهيم حنيفا وذكر الله إبراهيم خليلا الله يقول ومن أحسن دينا وعيف كيوتة الدين باب كمر ممن أسلم وجهه لله كما وندي ميك على أمر شك الله إن أكتش وجهه أنا نثن دكان جكي وهو محسن ينامي كيوتة عيكي واتبع ملة إبراهيم يبي هنيا النبي إبراهيم حنيفا إتشي ودا تكركا شيما قوة حلقا تبي هنيا قري واتخذ الله إبراهيم خليلا تني الله يارك النبي إبراهيم أمسعين بلادي يتشي ولله ما في السماء ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء مهيدا يتشي ولله ما في السماوات وما في الأرض abun da ke cikin sammai da ƙasa duka nashi ne mulkan wa khalqan wa abidan yace wa kana Allahu bi kulli shay'in muhidan Allah mai kewayewa ne ga duk abun da mutane suke ciki yace yaya wa yantabunaka bin nisa qulillahu yutikum bihin wa ma yudli alaykum fil kitabi bi yataman nisa illati la tuduna
kutiba lahun wa targabuna an tankihuhunna wal mubtaghina min al wildan wa antakumu lil yatami bil qisd wa ma tafalu min khairin fa inna allaha kana bihi alima. Allah mai girma da daukaka yace wa yastaftunaka suna tambayarka annabi Muhammad fin nisa'i a cikin lamarin mata kul ka gaya masa Allahu yuftikum fihinna Allah shi zai baku fatawa a cikin al'amarin mata wannan kamar bayanin da muka yi baya a cikin farkon sure da kafin zuwan musulunci lokacin jahiliya su mata ba a ba su gado ba wai magana ba a ba su gado ba su kansu kasa su ake yi a matsayin gado idan aka samu dattijo yaro su ga mace ga kuma wasu yaran mata da yake da su na aure to kawai mutum in an zo kasawa iyaka za a tsallake uwar shi ne kawai ita ma uwar ta shi kuma a ba wani wanda shekarunta ya yi daidai da wannan kafin zo musulunci sai da musulunci ya zo ya ce a'a ba wai magana a kasa su a gado ba su ma gado za a kasa a ba su musulunci ya kwato musu yanci daya kenan na biyu kuma aya tana magana kan idan aka rasu aka bamma mutum yarinya ya rike ta a matsayin marainiya ya zama kuma tsakanin shi da ita a dangantaka jini bai hana cewa za su iya yin aure ba a dangantaka su ta jini bata kai matsayin a ce ba za su yi aure a tsakanin su ba to sai ya kuma ba wani wanda ya rike ta sai shi din to bayan ya rike ta a musulunci ya halatta ya aure ta to amma in ya zo auren ta kuma wajibi ne ya bata haƙin ta yadda ake yadda za a diba mace mai kamannin wannan nawa ne za a iya kashewa wurin aurenta in a wani wuri ne to shi ma irin wannan kudin zai kashe ba zai la'akari da cewa shi ya rike ta ko shi dan uwanta ne na jini ba a'a kiman mace za a duba duk da shi ya rike ta duk da maremiya ce duk da suna da yan uwantaka ta jini to za a biya ta haƙin ta yadda ake auren irin ta inda a wani wuri ya gano ta ina fata kun gane karatu to shine an tambaya dangane da irin wannan sai Allah ce kul ga ya musu Allahu yuftikum fihinna Allah zai baku fatawa a cikin lamarin mata kuma abinda zai kara fiddo muku fatawa fili wama yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i lati la tutuna hunna ma kutiba lahunna shine wama yutla alaikum fil kitabi da abinda ake karanta muku a cikin littafi shine ayoyin da aka karanta baya can fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a can an kawo magana sadaki aka ce wa atun nisa'a sadukatihinna nihla kenan a can in kun karanta za ku fahimci yadda ake aure da yadda ake bada sadaki ina fata an gane kuma abinda zai kara fiddo muku fili an gaya muku ai wabtalu da yatama hatta idza balagun nikaha an karanta muku tsare sai aka ce to da abinda ake karanta muku fi yataman nisa'i cikin mata marayu allati la tutunahunna ma kutiba lahunna wanda ba ku ba su abinda aka rubuta musu na gado saboda haka qur'ani yazo ya ce a ba su gado wa targabuna an tankihunna hakuna kwadayin ma ku aure su sannan wal mustab'afina minar rijali sannan a can baya cikin ma yutula alaikum an jawo hankalin ku kan raunanan yaya aka ce wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida kenan ma yutula alaikum fil kitabi abinda ake karanta muku can baya ya jawo hankalin ku kan rauni na yara su ma ku rike su a matsayin amana sai Allah ce wa anta qumu lil yatama bil qisdi ku tsaya wajen kula da marayu da adalci shine mafi alkhairi a rayuwa wa ma taf'alu min khairin duk abinda kuka aikata na alkhairi fa inna allaha kana bihi aliman Allah masani ne dangane da wannan abun sai ya ce yaya wa in imra'atun khabat min ba'daha nushuzan al'iradan fala dunaha alayhima an yusalaha bainahuma sulha wa sulhu khair wa uhdirat al'anfusu shah wa in tusinu wa tadabu fa inna allaha kana bima kabira Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan idan mace ta ji tsoron kangarewan mijinta shine ta ga alama cewa ya bijire mata au iradin ko kuma ta lura ya kauda mata kai kawai duk wani abu ya bar kulata alama cewa kaunar da ke akwai tsakanin su tana ci gaba da zaizayewa tana lalacewa ko kuma zamantakewa auren ne kwata-kwata tana kaunar shi yana
tana kaunar shi yana kaunarta amma kuma ba su iya zaman aure ba ka san shi soyayya daban iya zaman aure daban kuma yana daga cikin abin da mu a ƙasar Hausa ba a koyar da shi kawai da ka ake yi ka san ko duk kaskancin abu da ka sani sai ka samu wannan abin koyon shi ake mu dauka kawai yau ka ce kai sana'a da zaka rika yi ta wanke takalma zaka rika yi shushena kawai zaka je ka kama yi ba koyar maka ba ko wankin hula ko yankan farce duk abin da kake so kai duk kaskancin wannan abin yana da bukatar sai an yi ne sai an koya maka to amma mu ne za a hidiya kawai ba a koya mata zaman aure ba ba a yi mata bayani komai kai sai a dauke ta kai ta gidan miji to ga mun yadda za a yi ta zanna shi yasa ai zaka gane cewa shi yana kaunarta ita tana kaunar shi saboda zaka ga an yi saki bayan an yi saki kuma ana nan sai kaga an dawo an ƙara yin auren don Allah duk wanda kaga ka sake ta ita ta like ta dawo ma kai ma ka dage ka koma mata an ƙara mai da auren shin kana son ta ko baka son ta ita tana son ka ko ko bata son ka saboda haka kana son ta tana son ka matsala zaman auren ne ba ku iya ba dan haka in kuka dawo kuka zanna ma kuma sai a ƙara bata zaka samu wani ya saki an ƙara dawowa an ƙara mai da auren ya ƙara saki kuma sun ƙara dawowa an mai da auren wani haka shi uku ayi to shi ke nuna maka shi din yana son ta ita ma tana son shi me ya matsala ba su iya ya ake zannawa ba kenan akwai bukatar shi ma wannan abun dole sai an koye shi in ba haka ba kuma ai aure ya ta mutuwa to shine nan aka ce wa inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan idan mace ta ji tsoron kangarewar mijinta ta ga alamar ya bijire mata ya daina sauraren ta au iradan ko kuma kauda kai Allah ce fala junaha alaihima babu laifi akan su an yasalaha bainahuma sulhan su yi gyara a tsakanin su a zo a yi sulhu domin wasulhu khairun sulhu shine mafi alkhairi to shi kuma a ka'idojin sulhu shine idan aka zo aka karanta sai an faɗi wani abu naka ita ma a faɗi wani abu nata kai ba za ka samu biyan bukata ka 100% ba ita ma ba za ta samu 100% ba sai ai sulhu sai a gyara tsakani kai ka hakura da kaza ita ta hakura da kaza duk da cewa wa uhdiratul anfusush shuha wato ita rai an kawata mata son biyan dukkan bukatunta to koda kai kana da ra'ayin dole sai an biya bukatunka duka to in kace sai an biya su 100% ba sulhu bane ita ma in tace sai an biya bukatunta 100% ba sulhu bane ka sassabto ta sassabto sai ai sulhu ina fata an gane wa in tuhsinu idan kuka gyara watattaku kuka ji tsoron Allah fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira lalle Allah mai bada labari ne masani ne ga duk abin da kuke aikatawa kenan tunda ya san komai kamata yayi ku gyara zamantakewar da ke akwai tsakaninku kuma dole sai kun yadda cewa ciki akwai babba akwai karami dole ta yadda cewa ita ita ce mai biyayya shi kuma shine mai adalci da jin kai da tausayi ya baibaye shi ita kuma ta zama mai da'a da biyayya da bada hakuri akan duk abin da ya faru idan aka zauna aka zo zaman sulhu din akwai maganganun da in an zo daddako su sai a ce a'a wannan magana ba sai a dauko ta ba kila wani abun an yi magana shi an yi komai har an zo an yi sulhu wannan magana ta wuce sai a zo zaman wani sulhu sai a dauko tsohon abin da an taba yin sulhun shi to me dalilin a kawo shi saboda haka wannan abin sunan shi tashin tashina kuma kai in aka zanna da kai a matsayin wanda zaka yi sulhu tsakanin ma'aurata bayan abin da suka faɗi to ba shi kawai zaka kalla ba shin me ya kawo aka ce kaza kila in yazo kawai ya ce ai ta zage ni ko shi ita ta ce ya mare ta to wannan abin dole ba shi ne asali ba akwai wani abu da ya faru hakan ta faru to abin da ya bada wannan matsalai ta wannan lokacin shi za a tono idan aka fahimce shi to sai a magance shi ba a cewa kai kakkace mana komai yi shiru ke ma yi shiru maza ku tashi ku koma gida ba sulhu bane ba sulhu bane ai banda matsalar da aka taba sulhu wannan dai dole sai ai hiddo ta hili a gane me ina ne inda matsalar take kuma ka a kalli shi mijin a ce yanzu kai saboda kaza kawai ka ƙin hakuri a'a ba wai saboda kaza bane duk wani laifi da ka taba ji duniya ba wai zancen laifin bane shi wanda ya laifin da ya laifin me yace da aka tume shi kan laifin shi ya yace yana da kyau a gane wani bayani tai
kila tayi laihi kuma aka zo za a tattauna laihi sai ta ƙara wani laihi ko ta mai da shi laihin ba laihi bane saboda aka kada kallilin akallito da abun ya faru ta yi shi to da aka yi magana da ita kuma he tayi wani bayani alƙashin nan matsalar take shine sai Allah ce wasulhu khairun sulhu dai shine mafi alkhairi domin abin da yasa kullun ake cewa sulhu shine mafi alkhairi ai idan kuka rabu magana ce ta kai ka canza mata ita ta canza miji ko ba shine abin da ya faru ba to shi mijin nan da za su je ta canzo ba tukunya bace da za ta kwankwasa ta je yana da kwari ko bai da kwari yana da quality ko bai da quality ko ba haka ba gaibu ce za ta ƙara zuwa ta yanko kai ma kuma gaibu ce zaka je ka yanko saboda ai wa yace maki halin shi wannan mijin wanda ya aure ki cewa daga zowa hira zai bayyana miki dukkan halayen shi wa ga miki bai yadda za a yi zo hira wurin ki rika ce miki ni da ke ganni ban da mutunci kuma ko bai da mutuncin bai hadi kuma ba ki isa ki gane cikakken dukkan halayen shi ba sai kun zaman aure zaman aure kadai zai bayyana da halin shi saboda shi dan adam wallahi har ku gama rayuwa ku mutu baka gane cikakken gabaki dayan halin shi sai dai ka san wani abu saboda yanzu wani za a iya ba a taba kama shi kan wani mugun laifi ko fashi da makami ko wani abu ba sai bayan ya zama dan shekara 60 can yana shekara 50 bai taba irin wannan laifin ya bayyana ba aka gane sai bayan ya shekara 60 a kama shi dumu-dumu da laifi ko a kama tsoho dan shekara 60 ko 70 yayi fiade kaga waɗanda suka san shi kwata-kwata suka yi rayuwa da shi har ya kai dan shekara 50 60 69 ba su san zai yi wannan abun ba to kenan shi dan adam baka iya gano halin shi sai a hankali to ke ma daga zowa hiran nan da yake yi kila ki rika cewa habba yanzu na samu miji da kin yi la'akari da irin kalmomin da yake miki ta waya ko yana ce miki ya dabino zuciyata ya kaza ya ce wallahi tallahi jiya bai yi bacci ba da tunaninki na kwana kuma shege makara yi kila amma da ya caji bai ko bacci bai ba to sai ki la'akari da wannan ki ce kawai kin samu miji to shi ba a iya gane halin mutum gabaki ɗaya sai a hankali sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walan tastati'u aya ƙarshe ko walan tastati'u an ta'dilu balan nisa'i walau haratum fala tamilu kullal mali fatadharuha kal mu'allaqa wa yamdusulihu wa tadabu fa inna allaha kana ghafurar rahima Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku maza waɗanda kuke da mata fiye da ɗaya misali a ce kana da mata daga biyu abin da ya sama sai Allah ce walan tastati'u ba ku iya an ta'dilu ku daidaita bainan nisa'i tsakanin waɗannan matan kaji yadda ɗaya take a ɓangaren zamantakewa da ƙauna da soyayya da komai iri ɗaya ne a zuciyarka wannan yadda take lamba kaza haka ita ma adadin wannan lambar take Allah ce kuma walau harastum ko kun yi kwaɗan haka abun bai yiwuwa to ya ya kamace ku tunda abun bai yiwuwa fala tamilu kullal maili ka ku karkata dukkan karkacewa fa tazaruha kal mu'allaqa ku bar ita waccan kaman ita ba mai miji ba ita ba maran miji ba ba a dai sake ta ba balle ta zama bazawara ba kuma a rika zamantakewa aure da ita yadda ake yi da matan aure ba Allah ce to ka ku yi haka nan amma magana a zuciyarka ka ji yadda kake son kowace haka kake son kowace ba iri ɗaya bane dole akwai bangaren da wata tafi wata in an koma bangaren kaza wance tafi in kuma wajen kaza aka juya nan kuma wannan bangaren wance tafi wannan dole haka ne amma kai mai hankali miji wannan bayanin kuma ba a jin shi bakinka har ka gama rayuwa ka mutu tsakanin kai da su wannan labarin bai hada ku ina fata an gane to amma abinda ake so bangaren zuciya kaga baka iya daidaita su ko saboda halin da ɗabi'ai ba iri ɗaya bane kila akwai wadda daya a samu natsuwa kila akwai wadda da za ku dan samu sabani da ita za ta zo ta same ka
sai ta ga kana tsu za ta yi shiru za ta zo ta same ka ta ce da Allah wannan abun ai hakuri wallahi ni ma da nayi wannan abu nayi nadama kuma ni kaina wannan abun duk irin yadda ka damu ni nafi ka damuwa saboda bai kamata ni in ga bacin ranka ba ta kawo bayanai ta yi maka wanda za su kwantar ma da hankali to wannan kalaman ta yi kila wata ba ta iya yin wannan to da wanda ke yin wannan da wanda ba ta yi kai a sike li ka san ba iri daya bane akwai wanda kuma in ta kuskure kai mata laifi to wannan laifin da kai mata kuskure na farko ta gyara na biyu kuma ba za ka ga wani canji a huskar ta ba za ku ci gaba da mu'amalolinka kuma ba ai komai ba kuma za ta gyara laifin ba ta ba da hakuri ba maza ta ci gaba da gyara laifin ta kawai da kuma wanda in kai mata fada kan abu ko da ta bari sai an yi kwana uku baka ga hakorinta ba shin zaka aza su a sikeli daya ne dan haka kenan an ce za ku yi adalci amma ga abunda za a iya yin adalci akan shi akwai abunda shi ba za a iya raba shi biyu daidai wa daidai ba bari ma misali da zaka iya ganewa misali adadin awowi da kai a wancan daki to bai yiwa kuma in ka zo ka ce dole adadin awowin da kai can dakin shi zaka yi nan adadin labari da magana da hira da kuka yi da waccan kace in ka zo nan shi ma sai kai adadin wannan hira a can adadin dariya da kai da murmushi wancan dakin an yi kila wani abun dariya an tattauna an wani abu an yi murmushi to dalilin an ce ai adalci sai ka zo nan kuma ba a yi irin wannan abun ba ko shi kenan ka kama murmushi kana dariya mai kuma kace kana yin biyan bashi ne na can da kai to tayi su wannan matan biyu ita wannan fulat daya ya isa ta wajen bangaren abinci ita kuma wannan dole fulat biyu take cinyewa baka cewa to ita ma a bata fulat dinta ta aje idan shadda zaka dinka musu ka nemi wanda tsadar su iri daya koda basu zama kala daya ba amma ya zama darajar shadda daya ce to amma wannan tana sa yadi uku da rabi wannan kuma sai an sa mata yadi hudu to ba a cewa kyallen a dauki nata a bata ko ni za ta yi da shi ta yi ina fata an gane kenan daidai gurgudun bukatar wannan haka za a dauka a ba daidai gurgudun bukatar wannan ba a ce lallai duk abin da kai mu wannan kobo da kobo sai ya zama abin babu bambanci ba amma ya zama darajar su da kima su ya zama iri daya ne kowace kuma za a yi mata daidai gurgudun bukatar ta ina fata an gane to shine cewa ku yi adalci gurgudun abin da zai iya yiwa ku yi adalcin akan shi ina fata an gane ta yi wacce in ka je dakin ta ta iya lallashin miji ta iya tattali mutum ta iya yan bayanai masu dadi tai ma yan tare da abubuwa saboda haka idan ka je wurin zaka miƙe kafa ka dade kila har tara baka hito ba ai tai ma sallama baka hito ba ita kuma wannan tashin tashina ne da ta do maganganu na baya waɗanda suka wuce da cewa kare na babanta kayya kayya kai marmarin kobawa ko kuma kawai sai ka fara bacci mata ta daka tace tashi shekaran jiya me kace da zaka hita to daga sallah asuba ka dawo kai ni ba ka dawo kai dole ka dauka lazimin da ba gaira ba dalili kai tai baka ma san me kake cewa ba ka dai zamu ka tsira daga wacce hita ne to yanzu kaga ita wacce mai tashin tashina ta ce a wurin da aka yi dakin wacce ya arziki ne an yi nan bai yi wata ce dole na yi wannan aure ta yi wata duk yadda za ta ganka da kudi annuka ba ta azama bukatu wata kuma in dai ta yi ido biyu ta ga kudi to ta kama yanko bala'o'i iri iri tana cewa ai ai kaza ai kaza to kaga dole idan da kake dakin ta ka sake duk abin da kake baka yadda ta gani idan da kake can kuma kana iya mata maka cewa shi samun cikin loka da sai kuma ka ce da kuma ajiyar nan ka sa arji ka tafi ina fata an gane kenan kowace akwai kala halinta da dabi'arta kuma dole a zauna da ita a haka abinda aka ce kakka nuna mata wariya ka ware ta ya zama ka dauke ta ba kowa ba a'a kai mu'amala da ita gurgudun yanayin ta wata zaka samu kaje tana cewa ita in ta yi kaza ana yin magana amma wanci in ita ce ta yi ba a yin magana to ta yi yanayin ku ne ya ki zama iri daya ita akwai dabi'u da halaye waɗanda take nuna ma miji da haka ya hana ya ga wancan aibu ina fata an gane da haka idan ita waccan mace ce yana son ta ya auro ta ke ma mace ce ba yadda za a yi aure ki sai in yana son ki to ya akai ke kika sakaci ta hiki fada
ina so ki tambayi kanki da kanki ya akai kike sakaci daya ta hiki wata tunda ita ma mace ce ita ma waccan mace ce kuma tunda hakika ga ya aure ki wallahi san kike ita ma waccan kuma haka to da haka da kin ga wata ta hiki fada to akwai inda ta dage ta hiki ke ma tunda mace ce dage ne mana ke ma ki kwato yancin ki ta yike kuma zaki ce to da hushi zaki kwato yanci saboda haka in aka miki abu sai ki hado gabas da yamma ki durkume kawai kamar kunu ya kwana kawai ki game huska ina fata an gane shine Allah ce to fala tamilu kullal mail fatazruha kal muallaka wa in tuslihu in kuka gyara watattaku kuka ji tsoron Allah fa inna Allah kana ghafuran Allah mai gafara ne rahiman mai jin kai muna fata Allah shi kara mana nasara Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu kasa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu to sai batun tambayoyi to sai batun tambayoyi ya 26 ga watan 3 shekara 2024 miladiya amma in ji malaman tarihi zamu ci gaba da tafsiri na wannan watan Ramadan ya muna darasi na 15 muna fata Allah shi taimake mu zamu ci gaba da ansa tambayoyi mi tambayoyin suke cewa to mai tambaya na farko tace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na'am wannan tambaye tana da alaka da kusan ayan nan ta karshe wanda aka karanta na'am tace malam mu hudu ne ga mijin mu na'am amma a gaskiyar lamari mijin nan bai fitar da haƙƙin mu kamar yadda Allah ya wajabta mashi bayan wannan kuma in sauran su matan uku idan ya shiga ɗakin su yakan saurare su akan duk abubuwan da za su ga mai amma kuma ita in yazo a tsaitsaye bai sauraron ta yake tafiya kaji gaskiya yace malam a jawo hankalin maza akan irin wannan ɗabi'a oh da kali ma wannan zan jawo hankali sai ki na farko ina jawo hankalinki tunda su hudu ne su ukun nan duka ana sauraren su ana kulawa da su in an je ɗakin su ana dadewa ha ya ake ke kuma ba a saurare ki in aka zo ɗakin ki ba a dadewa tsaye wai tsaye ma yake komi to wannan abun yayi daidai da wannan ayar da muka karanta saboda ina baki saboda haka ina baki shawara ta yi kin shekaru kina abubuwan da ba daidai ba saboda haka yanzu sai kin yi kokari da kwaskwarima da gyare-gyare shi kuma muna mashi nasiha idan akwai bangaren shi inda ya san akwai wata damuwa ya yi kokari ya gyara ya kuma kwatanta ma ɗaya don ita ma ta gyara amma lallai tabbas faduwa ta zo daidai da zama domin wannan ayar da muka karanta yanzu ta yi daidai da abin da kika karanta mana ina fata an gane to yaya mai tambaya na gaba yace da Allah malama muna sa mana ƙarin bayani akan maganar sallah idan an zanna irin zaman nan na tahiyya da kuma ruku'u da sujjada me ake karantawa na farko alqur'ani ake karantawa kamar da aka ce faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata faqra'u ma tayassara min wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana na farko sallah tasbihi ce da takbiri da tahmidi idan ka karanta ko ina zaka ji falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya fi samawati wal ardi huwa samiul alim wani wuri ana magana sallah sai ka ji an ce fasabbihi bihamdi rabbika hina taqum ko wasabbihi bihamdi rabbika qabla dulu'i shamsi wa qabla ghurubiha haka ne yawa wal aziz hakim kenan yanzu abinda zamu duba tasbihi da takbiri da tahmidi duk ayat da ka cabo cikin qur'ani wanda take da alaka da tasbihi da takbiri da tahmidi ko hailala ka karanta a cikin ruku'u ko sujjada tunda abinda aka umarce ka kenan fasabbihi bihamdi rabbika ko wasabbihi bihamdi rabbika qabla dulu'i shamsi wa qabla ghurubiha saboda haka yanzu tunda aka ce faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata wa atuz zakata ka karanta abinda ya saukaka minhu daga cikin alqur'ani kenan zai in kace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin minhu ne cikin qur'ani ne ko ba cikin qur'ani ba to yayi in ka karanta fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun وله الحمد في السماوات والارض وعشيا وحين تظهرون شين cikin qur'ani ne ko ba cikin qur'ani ba in ka karanta rabbana faghfir lana dhunubana waghfir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar cikin qur'ani ne ko ba cikin qur'ani ba saboda haka ka karanta abin da ya saukaka cikin alqur'ani Allah ya amsa ina fata an gane to sai tambayar gaba mai tambaya na gaba yace malam wani abokin shi ne ya kasance barawo yana sata to daga bisani kuma sai ya tuba ya dawo kuma ya bar satan nan
to ana nan wata rana sai je wajen abokin shi shi barawa wanda shi bai bar sata ba sai ya ga abin da aka sato kuma suka tsaya suka yi amfani da wannan abun to yana da laifi akan haka babban laifi ma ai na farko idan ana so a tuba cha Allah ya tubu ila Allah taubatan nasuhal saboda haka daga lokacin da ka bar abun abota da masu yi ma baki Allah cewa duk waɗanda kaga suna yin wani abu na ƙaryata Allah na ƙaryata aya to kama bazzama cikin su hatta yahudu fi hadisin ghairihi saboda haka kazanna cikin su ma koda tunowa kai wa imma yunsiyan naka shaytanu fala taqud ba'da zikra ma alqaumiz zalimin saboda haka sai ka san ka ba chacha to bari zama wuri yan chacha ka ba shan giya bari zama wuri yan shan giya ka ba sata ni hada ka da abuta da masu sata kuma yanzu idan ana chacha yanzu sai masu kame suka zo da Allah da waɗanda suke tsaye suna kallo da waɗanda suke zanne suna chacha su masu kame suna bambancewa ne ba su bambancewa saboda haka kenan duk wanda ya san yana yin wani aikin laifi Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu masadiqin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka wato suka yi jin tsoron ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah wa kunu masadiqin ku kasance tare da masu jin tsoron Allah zamanin magabata akwai wanda ana zanne gidan chacha sai aka turo a kama yan chache akwai wanda shi kallo yaje sai aka hado da shi shi maga zamanin magabatan shi sarkin yace to ai masa bulala sai guda ya daga hannu yace shi ba dan chacha bane bai chacha to ya ga aka kamo ka wurin to shi yace shi tsakani da Allah kallo yaje sai yace to a fare mai bulala shi sannan ai ba wadancan yace baka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma asadiqin in masallaci muka kamo ka mun ma bulala yace yanzu da kana masallaci a kamo ka saboda haka kenan duk wanda ya san yana wani laifi idan ko baka tuba ba to yana idan baka bar wannan abokan ba sai ma ka koma ruwa ka san dalili kai ne da kai dan neman mata ne kana neman karuwai sai ka tuba kace baka kare sai zama duka kana da lambobin su suna kiranka kuna gaisawa wata mata ce da Allah ka kawo min sigari ina nan hotel kaza amma ka ce ka bari saboda haka har ma ka koma ka samu barawo kuka sai da kayan sata kuka hidindimu da kudin ba bari kai ba tsoro kake kawai kama ka warai ko wannan ba za ka tsira ba kila akwai haƙƙin sace sacen da kai bayan Allah bai yahe ma ba bai nihi ka gama lafiya in baka rabu da wannan abukan ba ina fata an gane da aka zo magana hukunta waɗanda suke sata sai aka ce illal ladzina tabu min qabli karanta masa da Allah inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fi dardi fatada nan yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa ardhuhum min khilafin aw yunfaw min al-ard zalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati azabun azim da aka ce wasariqu wasariqatu faqda'u aydihuma jazaa'an bima kasabana kana min Allah wallahu azizun hakim sai ce faman taba فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم إلا الذين تابوا من قبل karanta mana wannan ayi illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim to kaji sharadin tuba illal ladina tabu sai wadanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim tun kahin a kama su kenan idan barawo yana sata sai da aka kama shi sai yace ya tuba Allah ba zai ansa ba kafin wannan bala'in ya kama ka a lokacin ake tuba kaji daya sharadin tuba nabi kuma faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha wanda kuma ya tuba bayan zaluncin da ya sannan bayan ya tuba wa aslaha sai ya zo ya gyara halin shi to sannan ne fa inna Allah yatubu alai sannan Allah ya shi tuba shi amma ko ka tuba idan ba wa aslaha baka gyara hali ba Allah bai shi tuba ka ba to yana daga cikin aslaha yanke hudda da masu mu'amala da kuma barin kashe kudin kwata kwata sannan ka zama wa aslaha ina fata an gane to karanta mana tambayar gaba
mai tambaya na gaba yace malam menene hukuncin mutumin da yana da mata zai batta matsawar wata 6 ko ma shekara guda ko sama da haka ya tafi neman kuɗi bai waiwayuta ba to wannan akwai yanayi akwai kuma abubuwa abun dubawa akwai kuma yarjejeniya tsakanin mutum da iyalin shi abinda Allah ya magana kan ila'i kamar koda mace laihi ta yi maka sai ya zamto dalilin wannan laihin kai duk abin da kake iya yi ta ki bari ka ja hankalinta kai nasiha kai kurari dangi an kira uwa an kira uba duk wani wali ya fadi ta kiji sai Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'i lillazina yuluna min nisa'i yam tarabbusu arba'ati ashhur fa yanba'u fa inna Allah ghafurur rahim to sai ya zama dullallamin duniya da nasihar duniya da fada na iyaye da kowa ta ki barin wani hali da take wanda kuma wannan halin ba kikkiawa bane sai Allah ya ce to in kai niyya zaka iya mata ila'i shi ila'i shine horo bangaren mu'amala aure ya zama ka ba kulata shine lillazina yuluna min nisa'ihim ga waɗanda suke son hore matansu bisa wani laihi da suke masu wanda suka kibari to tarabbusu arba'ati ashhur so zanna tsawon wata 4 to wata 4 ne geji da aka gano cewa eh mace za ta iya yin wannan hakurin ba tare da kila ta saki hanya ba to in ka tashi ila'i qur'ani ya gaya maka Allah bai daka tsallake wata 4 nan ba daga wata 4 sai dai abin da yayo baya to wannan kuma ba zancen ila'i bane zance ne na harkan nema wani neman shi kusa yake wani nesa yake to matar da gare ka idan ta ce maka ita gaskiya ba ta iya hakurin ka rika yin wata 3 ma kawai ba wai 4 ba ba ta iya hakurin wata 3 saboda haka in dai kana son zama da ita to duk sanda ka tafi bayan wata 1 ka dawo to wannan tana da wannan hurumi saboda tunda ta gaya ma hakan ta gaya maka gaskiya tace ma ba ta iya hakuri a wuce wata daya to ka saurari wannan uzurin naka in ba so kake kullun a rika barin ka da suna ba ina fata an gane wani ya rike ma wani ka rike ma wani kan mota ya rika taka su tayari ya rika taka ya suna shi totur ya rika taka totur shi lafiya kalau ya kai ta 120 to shi totur din kai ke taka ba shi ke rike da kan ba bai hanga wani rami ko wani kwazo ko wani abu shi ba bai shi ba da wuta kawai ke gaban shi to ai mota ce cike da mai aka ba shi toto kuma ba shi ke rike da kai ba wanda ke rike da kai yana can kullun sai dai ya aiko ya ce na turo ma mai POS an kun an sa a aika maza a ji an so kaza a ce to an shi kaza ma haba ba kudin bai ce ga nan na turo shi kuma yana nan kawai ya take toto to anan dama ta mace ce idan matan nan kuma mai tsoron Allah ce mai hakuri mai kallon yanayi kuma ta yadda da yankin da kake da irin kuma hudan neman ka tace wane ni ba damuwa ka tafi in zaka yi wata 6 in ma zaka shekara ni matukar zaka kula da ni daga inda kake ni zan tsaya in kula da yara mu kula da ilimin su yanayin rayuwa ne yadda yake ranar da Allah ya zanna da kai sai ka zanna ya zama kuma tsakaninta da Allah ta gamsu da hakan kawai yanayi ne da kuke ciki dole haka ta kasance to wannan tunda ita ce ta yadda ba cutarwa kai ma kuma sai ka ga to ya zaka rika yi ka kyautata saboda haka in ta ce tana iya hakurin shekara kai kuma ka matsa koda a wata 3 ne ka daure ka rika zuwa saboda shi matahiyi yawanci shike bata harkar tahiyar shi wato shi dawowa ka dai ka zo kai kwana 2 ko 3 ka cal ka koma ka rotsa dade wannan da kai ko gabakin mutane shikenan sai ka tafi kai wata 3 baka nan kawai sai ka dawo sai kai kwana 2-3 kwana 3 zuwa 4 ko 2 sai ka tahi to wannan lissafi kawai da an yi sati ɗaya in aka dawo aka ce wani nan sai a ce a baya nan bai wuce sati ɗaya da tahiya ba ka hawo wata 3 to wannan wata 3 an zudda su an ba magana su kwata-kwata saboda haka da ka tahi kuma ka ƙara wannan wata 3 in ka dawo kai kwana 4 ko 5 ka tahi da an yi magana sai a ce a'a duka shekarun jiya ya tahi kuma da za a can ne a cikin kila wata 6 nan kwanakin da ya basu wuce na sati ba amma baiwa a ce ai rabon shi da gida wata 6 wannan zawai da ya taro zabi to kuma da zaka daure kawai kudin mota zaka dauko kawai ka taso ka tawo in ma mota gare ka kake tafiya harkar neman ka aje mota can kana tsoron shan mai kawai dauko kudin mota ka zo gida rotsa wannan tahi sai kai wannan kwanakin kawai sai ka koma ina fata an gane
saboda haka kenan akwai yarjejeniya da ta dace tsakanin kai da iyalinka irin yarjejeniyar da matarka ta amince ta ga tana iyawa to in aka tafi akan ta yayi daidai ina fata an gane to ya mai tambaya na gaba tace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na'am da fatan mallam ya sha ruwa lafiya tayi addu'a ga mallam tace mallam ina roƙon Allah ya sa wannan karatu na alqur'ani da kake yau da kullun shine sallar shigarka aljanna tace da iyawa da mu baki ɗaya tace tace kuma mallam ina so da bakinka mai albarka da Allah ka taya na addu'a da sauran al'umma akwai yaranta wanda ya tafiya matsawar shekara 5 kenan ya ta neman kudi Allah bai dawo da shi ba tana roƙon Allah ya sa ya dawo lafiya to amin na farko Allah ya sa lafiya kuma kudin da ya tafi nema Allah ya sa ya samu tuli dimbi masu yawa masu albarka ya dawo ya tadda mu ma mun same su tuli dimbi masu yawa masu albarka saboda haka Allah shi taimake mu sai tambaya gaba wannan ina ga addu'a ne da fatan alkhairi ta nema ko to sai tambaya gaba mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan daren da ake gani a cikin wannan wata na Ramadana daren Lailatul Qadr yace malam a cikin goma nan wace goma ce ake ganin shi domin a tare shi gaskiya ne to na farko inna anzalallahu karanta mashi aye inna anzalallahu fi lailatul qadr Allah ce inna anzalallahu lalle mu muka saukar da alqur'ani fi lailatul qadr a wani dare mai albarka yace wa ma adraka ma lailatul qadr ma adraka waye sanar da kai me ake kira lailatul qadr wato dare mai albarka lailatul qadr khairun min alf shahr lailatul qadr daren nan mai albarka khairun min alf shahr yafi wata dubu a bangaren albarka ya akai muke fassara lailatul qadr da dare mai albarka aya ce ta fassara shi haka inna anzalnahu fi lailatin mubarakati inna anzalnahu fi lailatin mubarakati inna kunna munziri aji tafsirul qur'ani bil qur'ani tafsirul qur'ani da qur'ani inna anzalnahu fi lailatin mubarakati to abinda muke so ka gano shine Allah ya ce an saukar da alqur'ani a dare mai albarka shine shaharu ramadana allazi unzila fihi alqur'anu watan ramadan cikin shi aka saukar da alqur'ani a wannan dare mai albarka saboda haka shi daren wannan an yi shi har ya riga ya wuce kuma a cikin shi aka saukar da qur'ani saboda mu'jiza da daraja irin ta qur'ani aka ce shi wannan dare yafi dare dubu tun da sanadiyar shi aka kawo qur'ani kenan wannan dare mai albarka an yi shi ya wuce duk sanda watan ramadan yazo abinda Allah ya gaya mana faman shahida minkum shahra falyasumhu duk wanda wannan watan ya sake zagayowa wanda aka saukar da qur'ani aikin da ke gaban ka dai kai azumi cikin shi amma magana a ce ana ganin wani dare na lailatul qadri wannan ƙarya ne shafa labari shuni ne sha akai wai idan kaga wannan daren zaka hito kaga komai ya kwanta kasa har su fal waya har kana nini yanzu har wannan ginin masussuka international school din nan kuma kai fal waya ga wuta an kawo ko ina ta kwanta ai za ta yi touch spark za ta yi kai hito ka ce wai komai kaga yazo ya kwanta kuma shi yadda abun yake ka dan damfara bai ba wato shi matsalar kai sai ka rika zaton wane ya gani shi ma ya rika zaton kun gani wane yana zaton wane ya gani ko ba wanda ya gani ba wanda ya gani kwata kwata sai ka rika sai a ce yo ai abun din mutun ya gani in ya sake ya bada labari zai zama biri abu da nan fara lafiyan ya zama dan nan fara ma ba ku ji a waya ban yi suka kira sai su ce kakka gaya ma kowa dan fara ce ai saboda haka kuma inda abun da gaske ne akwai shi to magana a ce wai an gaya ma annabi daren shi ma ya mance kowane dare ne ai ƙarya ce Allah ce sanuqri'uka fala tansa za mu karanta maka ba za ka manta ba da haka kenan a gaya ma annabi wai sai ake cewa annabi ya ce ko dai uku ga wata ko bakwai ga wata ko tara ga wata ya da ce ku tare shi wuri kaza to algafar ta mallam ai inda akwai haƙiƙani gaya mashi Allah yayi ai ba zai mance wannan magana ba
kuma tunda abu ne na alkhairi yanzu duk daraja abu duniya bai wuce qur'ani ba to qur'anin da aka bashi magani ya kawo muku wace magana kuma zai boye muku wanda qur'ani Allah ya kira shi rahama ne shi kanshi annabin rahama ne wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha bihim rasulan min anfusihim kenan alqur'ani da annabi muhammad dukkan su rahama ne ba wani abu na alkhairi da za a ga ma annabi ya boyewa al'ummar shi fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum dan haka kenan ba wani abu mai suna wai lailatul qadri da ake jiran shi a goman karshe shi yasa ai kaga mutane abun tausayi watan ramadan in ya kama za ka ga sun canza tsarin ibada su kuma da goman karshen nan ya kama sai kaga kuma abun da suke ya canza da duk abun da suke yi na saura kowa ya ki bacci da dare abun da yake jira ya ga lailatul qadr muna Allah ya sa muna cikin bayin da za a enta cikin wannan kwanaki 10 na karshe saboda haka shi mai azumi ba a so yana ƙarya mai azumi ba a so yana yaudara mai wa'azi ba a so mai azumi ba a san shi da alfasha to kai zan tambaye ka shi mara azumi ba ana san shi da ƙarya kenan ana san shi da saba alƙawari mutum zai magana sai ka je na kaga dai azumi ke baki na wallahi tallah bazan ma ƙarya ba wato da baka azumi da na sha ƙarya to yadda kaga azumi dalilin shi ka zama mutumin kirki baka ƙarya baka yaudara baka cin amana saboda azumi ke bakin ka haka ake so ka kasance matsayin ka na mu'mini ko ana azumi ko ba azumi wannan abun da kake yi cikin azumi da cika sallah akwai wanda cika sallah akai akai in kaga yana yi to lokacin azumi ne saboda bai so ya shaki shi da banza yanzu kuje ku riba sahun masallatai ma yanzu za ku ga cike yake da an gama azumi ko magana ta wuce to wannan abun da kuke so ake zama koda ba azumi bane ku kasance haka ta yaya mai tambaya na gaba yace malam saurayi ne suka yarjejeniya tsakanin shi da budurwar shi eh ba ta da jiki siriri ya ce sai suka yarjejeniya akan zai sau mata irin maganan da ake sha ai kiba yace to malam ya an sau ya zama cikin wannan ayat da aka karanta falai gayyurun da khalqalla ko kodi aya ma wuce na na farko ka cutar da ita dan alikitance wannan abin cuta ce zalunci ne shi a kaido ban so in shiga wannan bangaren saboda harka ce ta likitoci na fi son a tuntubi likitoci likitoci abinda suke cewa ba a so mutum ya yawaita kiba ita kiba tasha ce ta cututtuka da suke zuwa su zo su samu mutum baka ga cewa ake mutum ya rika yin exercise yana rage kitse ba yayi gudu idan ka hawo sikeli yayi nauyi sai ka ji likita ya baka shawara ya ce yi kokari ka rage wannan nauyin da gare ka to kai kuma ka tada diyan mutane haka kawai wata ga yadda ta haihuwa ta uban ta ga yadda ya haihu abun shi kawai sai haka ta zama sun dundum kuma tana iya zama bubbuka ma ka ce ka hasa aurenta da ta zama ta durbunde kana iya cewa wannan magana an hasa ta saboda haka wannan ba daidai bane duk abin da za ku yi na farko ku tuntubi likitoci kuma na tabbata wannan magana baka zuwa ka tattauna da uwarta da ubanta ku yi wannan magana ka ce ga abin da zaka sawo mata wannan daga kai sai ita kai wannan abin to yanzu a adadin shekarunta canza mata tsarin halitta zaka yi ba shawarar uwarta ba shawarar ubanta ba shawarar kawunta kawai daga kai sai ita kafin ka aure ta zaka kirkiro wannan abin ba daidai bane kawai yadda suka dace su kawai tana da sun dumemiya sai mugunci yadda ake hawo da wannan maganin tabbatar maka in tana cin fulade sai ta rika cin uku da rabi eh kuma sai cikin ta ya hangure kila ma an yi auren cikin ya bude ka sako ta ta zo ta tabanna gida Allah shi kare mu mu rage mu gobe Allah ramma ربنا فغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الفاتحة